Don Allah don Annabi ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa a wannan channel mai suna Samani Studio domin samun waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya so ya gane ku a rana sai murtala wanda ke yin waka
basu so su gano ku a rana maudan alhaji na sanyo baya so ya gano ku a rana umar ya fito yayi murna baya so ya gano ku a rana salman musti suna yin murna basu so su gano ku a rana sai jabiru alaya yo murna gaida kuna Zainab dan kuma tarana auren sunna fa da dadi yau an daura a gari na umar ne angon Zainab Allah sa auren yayi karko na sanya sunan ummi farko bata so ta gano ku a rana sai Asiya ta zo tai murna bata so ta gano ku a rana nan sai ba tana yin murna bata so ta gano ku a rana sa'atan har hadiza a gaida shine Umar Faruq auren sunna fa da dadi sai godiya mu muke mi kowa ga dangi da abokai kowa auren sunna fa da dadi Allah ka sanya bikin gana Umar alayyun wanda ya masa rana auren